domin su ne suke da wannan ilimi. Allah yana cewa har yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun, shin waɗanda suka san abu da wanda ba su sani ba sa yi daidai? Saboda haka su likitoci sun san waɗannan abubuwa da mu ba sani ba, in sun ba mu shawara sai mu bi musu. Saboda haka Allah kiyaye mu, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya yi mana wannan bala'i. Hakika wannan babban musiba ne ta sauka a kanmu. Allah ya ce ma asabakum min musibatin bima kasabtum yadikum wa yafu an kaseer. Duk musibar da ta same ku kuka tsokano kanku, kuka kakkabo abin da zunubanku, ba don Allah yana rage muku da yawa ba. Hakika zamanin yanzu mutane sun bijire wa Allah, wato sun maida lamarin Allah kamar da wasa. Waɗansu su ce Allah ma ba su da shi, kamar tunanin waɗansu daga cikin mutanen China da waɗansu daga cikin mutanen Rasha. Waɗansu suna da Allah, ma Allah suna da yawa. Waɗansu ka ce ba su da yawa, su Allah uku ne. Waɗansu ce ba uku ba ne, Allah biyu ne. Akwai Allah alheri, akwai Allah sharri, suna kokowa ba wanda ya kada wani. To duk dai Allah dai guda ɗaya ne, wa ilahu kuma ilahun wahid, la ilaha illahu ar-rahmanur rahim. Saboda haka suka bijire wa Allah. Ƙasa mai daraja wanda Allah da kansa ya aiko a gina masa ɗaki a ƙasar saboda zai tarbi zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Makka, ya ce a gina masa ɗaki a Makka don girmama Makka, don nan ne farkon masaukin annabi in zai zo duniya. Kuma ya zo duniya shekara 53, Allah zai umarce da ƙaura zai koma wani gari. Kar a ce Makka ce ta ba shi darajojin da yake da su, a annabi shi ke ba wani daraja, ba wani wuri ne zai ba shi daraja ba. Sai ya koma Yasriba. Daga ranar da ya koma Yasriba sai ta zama Madina. Duk duniya ba kaza mai daraja kamar Madina. Da Allah ya masalla, da annabi ya masallacin sa Madina, shi kuma sai yanko wani abu na aljanna ya kawo tsakanin mimbarinsa da ɗakinsa. Ma bai na baiti wa mimbari rawdatun min riyadil janna. Ke tsakanin ɗakina da mimbarina wani dausayi ne na aljanna. Wurin da aka gina wa Allah ɗaki da wurin da annabi ya yanko wani abu na aljanna ya kawo ya ajiye, ya yi kama da sauran wurare a duniya. Amma sai aka samu shaidanu a wurin suka ce sai an mai da ƙasar ta zama kamar Amerika, ita ƙasar Makka. Za a yi gidajen rawa, za a yi gidajen matan banza, za a yi gidajen shaye-shaye, za a yi duk abin da ba shi da kyau da za a yi yadda ba a yi a yadda ake yi a Amerika, a Makka ma za a yi haka. Suka yi wa Allah mummunan tsokana, waɗansu kuma suna zagin waliyan Allah, waɗansu suna kafirta musulmi, waɗansu suna zagin sahabbai, waɗansu suna zagin har matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To suna kafirta musulmi. To wannan bala'o'in suka yi yawa, sai Allah ya jarrabe mu da wannan wa yamkuruna wa yamkurullah. Wannan hanyoyi suka zama wayan ba kowa. Me yasa? Corona wayan corona. Sun yi makirci, sun yi wa musulunci makirci, suna cewa musulunci shine terrorist, musulmi shine terrorist, duk da sharri suna maka mutanen Allah. Sai Allah ya aiko da bala'i kuma ya hada duk da mu da yake muna tare da su a ƙasa daya, duniya daya, sai ya hada duk da mu. To mu za mu ta tuba wa Allah, mu ta istighfari, Allah ya yi mana, Allah ya yi mana bala'in corona da duk kowane bala'i, Allah ya yi mana. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ji kanmu, Allah ya ji kan iyayenmu da iyayenmu da malamanmu da malamanmu. Allah ya saka shi mu da alheri. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Allah ji kama da kashatu sahibina na Kano, babban mukaddami wanda yake mahaddacin Qur'ani, mahaddacin 20 ne, hada da la'ilu, shi ne ya rasu kaman kwana 3 da suka wuce. Allah ji kansa, Allah ya masa gafara, Allah ba da hakuri wa jama'ansa. Barka annabi sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.